yanzu sojojin haɗin kai na ƙasar Niger wato sun yi Allah wadai da mataki ko kuma a ce takunkumin da ƙasar wato ƙungiyar nan ta ECOWAS mai rajin kare wato ƙasashen Afirka wadda ake kira da Faransanci CEDEAO wacce ta ƙaƙaba wa ƙasar ta Niger takunkumin tattalin arziki da kuma zirganiya da duk wani abu da ya shafi za a iya cewa morewa rayuwa a Niger din tuni dai wannan ƙungiya ta ECOWAS ta saka musu takunkumi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora su dinga zuwa a gare ku cikin sauki. Har yanzu dai ana ta cece ku ce ne da kuma wato mai da hankali dangane da takunkuman da kasar ECOWAS ko kuma ƙungiyar nan ta ECOWAS wato ta sakawa kasar Niger a daidai lokacin da Niger din wato wa'adi ke neman cika wanda ta saka mata na sati ɗaya akan ta saki wato Muhammad Bazoum ko kuma ta mai da mulki a hannun farar hula. Yanzu haka dai karan farko za a iya cewa sojojin haɗin gwiwar ko kuma sojojin juyin mulki wato na ƙasar Niger din sun fito sun kalubalanci wato ECOWAS din bayan ƙasashen Mali da Burkina Faso da suka fara kalubalantar wato mataki da ita ECOWAS take son ɗauka na ƙarfin soji kan ƙasashen Niger. Yanzu haka dai za a iya cewa martani ne da wato sojojin juyin mulki suka yi wa ƙungiyar ta ECOWAS dangane da abinda wato ta kira sa musu takunkumi. Ana dai ganin ECOWAS din na amfani da ƙarfin iko ne wajen ƙaƙabawa ƙasar ta Niger takunkumi, duk da yake ba ƙasar Niger ce ƙasar farko da aka fara yin juyin mulki ba, musamman ma ana fama da juyin mulki tun da shekarar wato 2009, 2020, 2021, 2022 har ya zuwa 2023 ana fama da matsalar da ta shafi juyin mulki a ƙasashe na. Wannan dai tunanin yasa kasashen Niger din ke ganin tamkar ECOWAS din tana nuna tsana a gare su da kuma matsa musu da kuma yin amfani da karfin soja a kansu tun bayan gudanar da juyin mulkin da ya hambarar da Muhammad Bazoum. Akwai dai bayani wanda yake nuni da cewa sojojin kasar Mali da Burkina Faso su ne suka fara yi wa kungiyar ta ECOWAS gargadin cewa ta kiyayi wato nuna karfin soji akan wato kasar ta Niger. Sai dai za a iya cewa wancan gargadi bai je ko ina ba. Yanzu haka dai ECOWAS a zaman ta na karshe da ta gudanar a birnin tarayyar Najeriya wato Abuja ta tabbatar da cewa za ta tunkari wato kasashen Niger da duk sauran kasashen da suke yin juyin mulki. Yanzu haka dai za a iya cewa an kaba wato Niger din takunkumin tattalin arziki. Yanzu haka ma NEPA dai a Niger ko kuma a ce a Najeriya wutar da take bawa Niger din wato an rage ta ko kuma ma gaba ɗaya an datse ta a wata majiya. Yanzu haka dai abin da ake bukata shine a ga ko Niger din nan da mako ɗayan za ta mayar da mulki hannun farar hula ko kuma dai za a shiga wato abin da ba a fata. Domin kuwa ita ECOWAS sojojin ta a shirye suke da su tunkari wato sojojin Niger, kuma wannan dalilin yasa wato su ma waɗannan sojoji na wato Mali da Burkina Faso da Gini wato suka yi taro na musamman domin dai dafawa Niger din. An yi taron gangami da sabbin sojojin wato wanda suka halarci taron a ƙasar Mali domin dai tattaunawa kan wannan al'amari. Kuma a lokacin da wato sojojin Niger suka fara kafa gwamnoni guda 8 a ƙasar ta Niger domin dai rike wasu madafun iko don ka a bar ƙasa babu mulki. Yanzu haka dai abin a jira a gani shine yadda wannan takaddama za ta kare. Fatan mu dai Allah ya kawo sassauci, ya kawo wato zaman lafiya a ƙasashen mu na Niger da Najeriya. Ba ma fatan Najeriya ta shiga wannan fada da ECOWAS ke yi da ƙasar Niger sakamakon bai da wani amfani. Najeriya da Niger wato uwa ɗaya uba ɗaya ake. Don haka kiraye-kirayen da al'umma ke yi shine kada sojojin Najeriya su ce za su afka ma wato Niger ko kuma tawagar ECOWAS. Amma ECOWAS idan ta ce za ta afka ma Niger din tana da damar da za ta iya wannan a matsayin ta na kungiyar da ke kula da ƙasashen Afirka ta yamma. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai.